bi sabilillahi binde. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na fito a cikin bacin rai da wani irin abu da yake tafarfasa ta a zuciya. Ya ilahil alamina, ba gwamnoni ne a Najeriya, ba sanatoci ne a Najeriya, me yasa aka yi 'yan majalisar dattijai da 'yan majalisar tarayya? Bi sabilillahi abin da yake faruwa, zulum shi kadai ne gwamna a arewa, zulum shi kadai ne gwamna a Najeriya. An sa bawan Allah a gaba. Kullum idan ka ji an ce an kai hari, an kai zulum hari, an kai hari, ba za ka ji an ce kowane gwamna ba, sai dai zulum, saboda shi yake da gaskiya. Mai gaskiya ne, baya cin amanar talakawansa, kuma shi ba barawo bane. Shi yasa ake ta wannan cece kuce din a kansa, ake neman rayuwarsa. To wallahi azib, da izinin Allah Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya kula da rayuwar zulum. Allah sai ya ci gaba da bashi kariyar da yake bashi. Kuma wannan abin da ake arewa ya yi yawa. Jam'iyyar APC din nan fa fitowa aka ce za a yi jam'iyyar APC, aka hada jam'iyyu da dama, aka ce an yi maja saboda a kawo ƙarshen wannan tashin hankalin da ake. Amma tsakani da Allah da Annabi yanzu an koma ba abin da ake yi. Kullum sai a ce an je an kai hari Maiduguri, an kashe mutum, fi sabilillah kuna kallo ake zubar da rayuwar al'umma. Jama'a, gwamnoni ku fito ku yi magana mana idan abin nan naku na Allah da Annabi ne. Yan majalisa ku fito ku yi magana mana. Yan sanatoci ku fito ku yi magana mana. Fi sabilillah, kullum ba gwamnan da ake shan kansa sai zulum kullum. To ka ci gaba da yin kokarin da kake yi, baba Gana Umara Zulum. Allah yana tare da kai. Wallahi sai makiyanka sun ji kunya. Wallahi sai sun ji kunya, sai ka kai su kasa alfarman manzon Allah. Yanda ka fara lafiya haka zaka gama lafiya. Kuma kullun addu'an mu gare ka, ubangiji Allah subhanahu wataala ya zama wakilin ka a rayuwarka da mu gaba daya. Allah ya kare ka. A faɗi gaskiya ba za a faɗi gaskiya ba. Kullun sai dai a rinka burin a Najeriya. Me wannan shugabanci ne? Tsakani da Allah da Annabi ba tsaro kwata-kwata. Fi sabilillah, irin wannan abun kunya da yake faruwa, gashi nan jami'an tsaro wai su suke kidnapping yanzu. Gashi nan a kafafen yada labarai magana ake, wai sai su kama Fulani, wai sai a karbi kuɗi, amma an yi shiru, an ce an hukunta su. A fito a nuna wa duniya abin da suke ba daidai bane ba. Dan Allah dan Annabi Baba Buhari ka canja mana. Muna da sauran lokaci, kullum ina faɗa muna da sauran lokaci. A canja mana, mun gaji. Wannan wani irin bala'i ne? Ƙasa ba kuɗi, talauci yayi yawa, ba kuɗin shiga, albashi ma yanzu ya kasance sai ma'aikacin gwamnati wata kwana 32 ba a bashi albashi ba. Yana yaya zai ci? Ba sana'ar da zaka fita kai. Ba dole ba, an tattara komai, an rike komai, ai mobilization a taimaki al'umma. Mu muka fito muka yi zaɓe. Dan haka wallahi na gindinka Baba Buhari, ka canja su, wallahi tallahi taimaki al'umma. Amma wannan kashe murabar da suke yayi yawa, zalunci yayi yawa. Ba abin da ake in ba zalunci a Najeriya ba. Sai a rinka bin masu gaskiya ana kama su. Abu wasu gwamnonin a kai musu hari mana barayi da suke sata. Sai shi da ya fito tsakaninsa da Allah ya nuna wa talakawansa kauna, ya nuna wa talakawansa soyayya. Yanzu wannan abin da jami'an tsaro suke yi, ana kokarin a kama kidnappers a can. An zo an ce wai an samu 'yan sanda wasu suke yin kidnapping, suna karɓar kuɗin fansa, amma an yi shiru. To wallahi sai mun fito mun faɗa. Wallahi sai mun fito mun faɗa, sai dai a tsire mu.